sila sunu amitikeye politisi mbatamu sedebeya enam politisi nti be islamu ebedim kunim anase muslimi bedim kunim nu edebye enyami boshe nunu Buzuka Musa Abin Deye Paul 96 Yenina nimse yenim adia sebiwo Eba Resuwo 1996 Noe Zongo Ira Abinda Anke Imamale Mikaro Yenia Zongo Kwo Adia Yeye Yepini Sheikh Abdullah Mikaro Yenega Ba Ake Aune Zuriki Uwa Ose Zongo Transua Pre Atika Mfuono Nwiti Kano Sensiyon Ebu Tarea Adika Mfuono Ene Ubehu Zongo Zorensua Adika Mfuono Ene Ubehu Ruwende Ibuga Tokuwa Shibu Uwa Se Sensiyon Transi E Ene Pransiyon Tuo Sensiyon Ajudia Ne Uunim Sensiyon Toe Ne Mum Sensiyon Ebu Uwa Nasi awoka uwa, edi kasi nisionato wa, nao nimsi akwa nisionato. Nisa, abinte musulman zongu sumke yi, nari suru musulman gara. Kwa, adia zongu muslim somuye yenu ama masru, zongu yina gana, muslim yina masru. So, mwe, muna kada alkawa nido kune zongu. Azongo po minimu wa eboshe Na atapata mungu juwa ndesa 1996 Ya vote NDC mwishari alishilaka Yene msa 1996 yene mwishari mwose Obia wometo amba adiyama akatamasu mwini msa Yene wadiyano atemudano Yeme jina atemuwada Munga munga bang anda. Ina ina tuwa nyami chai. Mabamu ya ki muko hal apaka. Inya ziya edibo ni beche. Munga munga kira. Ina beshi ya o tupu nyami chai. Kumamu zongo haye musulman zongo na kira gari. Zongo muslim. Misaji mano efremu. Kuna so baku so. Sheikh Ensiya Sengeshi Muti Jem Kankashi Semu Peo Politicians Ilye Omuti Sika Mitubu Mine Acho Muti Sende Echa Mkukono So Kashi Muka Mayenda Aki Kashi Maki Yeme Kuku Musende Elipa Dazaniti Abar Kum Owo Kumi Kumate Fawwa Kama Yenda Abar Sanswa Bibiya Lewa Bisi 10th July 1993, this is the first time that she got her best deputy after she had had. How do you know who you are? See, yet a superior chef of the land because the 10th July, Obaya, Obiura, Moskomo, into two more proof, Epokan, the bar, had Ali, what the free mono, this is the Yantimori. Ghana police, so the uniforms, Kuruhimagana. Yang jenuh polis pun tak bawa asalnya ina koye, itu yang nasi mukoye. Baru itu sunai, aku jauhna sempuh ikona hantu mutu beges kira. Soalan mana nak bermana? Jadi, ya bapa tu kacau se, minum ya cuma ceh, minum sede, emran sedi enti media, media cenya me, media cenya. Iko na hando mtu yae yae aleti. Ose, setumi mkura nipa ebeti sa ubedi anukure uumu. Tuke te, pasu mweki magaya hapibu kichesu kama misha. Hario, mwafusa iba. Yebeko hako ye pibimwa kuhuni pakura ora ebeti sa aboni na yesonu mwuswa wani abani ebeti ebeti nekari baa ya ya tuwe. Gare baa ya ki. Sayefia Ghana adye yemo kwa yase ekumbesi na Ghana su yama se anukwane nyo ende jine ubiya upefe ariyo kwa mjiko zongo kari ya yi mbendo mbendo mtibi mbusa zongo kono mbwa na asea soma mika ya mbusa kamu ama mbwa mbwa
yan kasa ya dubiya hunan su a ruwan zango mun san kan yan ya yayin zango fonu yan ya kasa ya dubiya ya yahu esu ibe shewa ci mutan su mun tara bari baya fi da fauga da haiti za mu lakara sai ina a yaji fauga ba mai karo ba ce wani ma da wannan bekado a gusya yanyina ya ji fauga anin tumarfita a yanyina ya gabko a temuwada zan ba ku wata ya farin tsaya nan ba ku wani kaya guda uku mu tashi da jama'a na na bese a na mai kan abokan sun min sabiyan sabin da ya faru 1956 a jiya ac 1956 a garinga kuma tsakanin cpp da islam efa a ekuwa efron cpp a sana ekuwa efron islam mu zango mafi yawa amurka islam ba a zango a sauka dutotun ina yanyina yadda kona efron islam sai suka zo garinga cpp suka zo za su zuwa su mare su tallaka su su nuna abinda suke so su yi saboda hidikan da gara na cpp su ba da nuna kuma shi a zauna omi ya tsirce muwa ina ma ta mu ba a kujwa da suwa omi su bi izai a biya ga ya ke a ga ya ci malam mai kare zo ya translate da yana ji ci omi afirai ya sa su gani sheik abdullahi mai kano omi ya ewa ebura ya kan burofonu na wani su ta ne ko cika samu sai ya tambaya suwaye shugaban cpp suwaye shugaban islam to kusan sai na ko na birnin cpp na wani da ya ta ne ya ta no a ce islam wani na ta no da aka gaya mai sai ce a sha an gaskiya sa ne ya za a ce shugabanni islam ba musulmai ba na ya fadi ne sai sai sana ce da wani ya san da kurai sai wai ba ta wani si islam ya masan ka umma ya ta nuna ya ka sai umma yana da islam sai sai ya tuni ti islam to so ma ya ta nuna sabu sabu sabi to biya a kristofo na si biya ti ko umma ya muslim eh je ku da islam a ko alkawari tsakanin ku na ku samu sai mu ne islam mu e ko shebi da mun ta mana ito ni ya bi da zai ga ku SPPP ya kafa musulunci eh gwamnati ku wala kan ta ku zama ku shi na okatron mu sai eni je se mu ke ni da se CPP do bi ke ku ne ma ku bada ne ku wa to ibe yo mu ayaka ayaka siya en fata e islam ya kafa gwamnati ku wala kan ta da ba musulmai ba ne ma san tare da musulunci babba alƙawari saka islam mun suna din ku ne ma a ne mu ko mu ye muslim din ne muslim murado sai da su ce ni ta sai da furu ina mu ga yau shi ke ci mu yau har yau har yau mu en zongo zongo ko sa furu gono har yau ba mu da manfa bisin ne yanne ko ta ya ebe yanne na ta bai tuba shi da suke da ba ba a gwada mu ko da en zongo har yau na ka su gajewa na'am a gwada mu ne koni ko mun zongo da muke bi party party ko sai ne mu ko mun yi na ba ya to me me kusa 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 sai ko kono o mu te ko ta ya ebe yanne mu yanne zongo ko bisin da no ko bi an ji min tre a ta ya so mani lokacin da ku koyi ga gwamnati ya ke a yanzu goma rufa da sarakuna ba sai ibra npp a aye oman peni ku fota da a oko ni baby ono ba ce ya mutu go ba ce ya mutu go ora ji so shi gaba ba ce ya mutu go kuma da hankali da kuma mutu yi magana sai ku doki manufan shi ku juya da ban so shi gaba o ma kwani dada to sai ya ce ma wani mu'min no me ku ku da ku aka taimaka gwamnati ya kafu me zan ba ku ku taimaki zango sai ya an zango kuna mun kuwa ya to aba amma mikin ku ne ka za ka rubuta ya da ban da ta mu ji mu kotaya ade mu ni ma na be mu wa wa ba su tikiti su da kai ke su America o ku sai ya ce ya fese mu maye tikiti na ji yan kwada ko amano ne bisa zuwa America suke su kuma ya bisa na yan kwada ko a ba wani malamin zango shehu zango ne ya ce a ba mu scholarship
ya kawo wani biya ne wa wasu makasai ya maya dan su dikira ta a yin kwara na bi kwakwa su yi adiwo. Wato, ku koya yi biya inda mun ce scholarship, wato har ya gama gwamnati shi zai ba Zongo scholarship tubu hudu. Na waya na fi sai zan kai ya shi bota a rikon fati brema na ji wani sai wani scholarship wani bese kun na ajiya ma Zongo. Na wuri ne mashi shinkafa da mai ya dame mu da tikitin hajji. And I'm saying, if more any matter for any in the year, you know, you should be a guy. And no other, I don't know. So, if you are a guy, you start to laugh at that, you got a good food, how to I know that that's the government's country is too much. And they say, Zongo, you can be a new assembly, every good post time, but you start praying, not if I attend a full high school. Ah. Wani su ke mun faso. Dan shi ya gano ne shinkafa da mai kunji kicin baka kenan. Ɗan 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 Na dole wani su yi free education na biya mamu har spain ko yadda mamu yi biya ne ne. Ba duk Zongo da ilimi ne shi kafa da mai farin laye hau. A jan biya ne wa Zongo biya ije emono ɗaya ya biya ji. To zan ba ku wani hikaya na biyu kuma kafin mu yi sallah. A bakwai sun mino a tuwa sun da sai. Abin da ya faru 1965 tsakanin Kwame Nkrumah da Malam Maikano. Ne NCE 1965 Osaji for Dr. Kawme Nkrumah ended the tax economy shake of the land. Ya tara masu kuma ya tara malin masu yi mai addu'a game da wannan kujera na shugabancin Ghana. O friend Ghana to ofu yina be shiya se o mun ba bom pai man na sa ku ya obe tina. Lokacin malam mai kano the chief imam to the Ghana army forces staff right. Sa brano na malam mai kano na ye imam efa Ghana suda a omo staff right. Kowa ya yi addu'a shi da kai kan malam mai kano. Biya gwajin kwaya ne Bitru ya fafa isuwa. Ne malam mai kano ya ce ma Dr. Kawme Nkrumah. Na ya fafa nuka ce Dr. Kawme Nkrumah se. Wannan kujera na gane da za kake so ka zauna kai. A kujera sabi ko ka sai ku ba ka tuna su yi. In ko ba dauda cikin komi. Efin ne bin biya mu efin ne ma. Gaskiya da gaskiya ne. Kudi anukurenya bai yi ajiyar jumar. Allah ya ce muke ka ta zauna na yi. Bon fire sai mutum kunya min bo na en yi ji en famo. Amma in karfi ka gwada ta iko da hannu da ta kwashe. Amma dai na wani tireni tumiya. Sojoji da 'yan sanda jaji su wane ne na iko ka gwada iko. Na wuce tumi na abira soja fowo abira polisi fowo woma tumiya fowo. Na wucin tumiya. Ni ma malam mai kano zan gama ka da wanda ya fika. Me malam mai kano misu mai bon fire ajiwa fata. Kawai kuwa Kawme Nkrumah Allah ya tona asirin ka. E ba su yi hoton funya min na wani yi hoton na aman ko. E ga Allah ya karya kai ya karya gwamnati ya bai wuya ba shi. E ba bon fire na hoton funya min duk kuwa ba ni ina. Yau biya ga kare har yau ba mu kuma ba su zarga. Yan fi sai Ekuwie sai NLC bayan noma bitu a bayan na abu. A can ban ma ya gina gida ya ba matan kuma da Rowley sai zo ya kwashe gidan ya kore jama. Na dalo kuma ya masa ba aka kawo gawar da aka binne ka. Ko ya karya a kanan ne. To ku fadi a dara hak. Wata hakan ba ce. To magana na uku abin da ya faru kamar 1974. A bakwai sama a shi 1974 wata male. Da aka dace ana neman za a kashe malam mai kano a cire kai. Ai, ta sa ya kun ya babbai malam mai kano ne taliti. Aka samu wanda yake shi ya iya. Na yanya a tamfu a hauka sai wani obiti mai hukun malam mai kano. Ya je ya gaya ma kuma ya shi don yin rahoton malam mai kano ce. Sabo a birance ni papa no ni mami ya sapoti malam mai kano. Isa, ma yau zan je kashe malam mai kano na ce ki baro ni.
Ni
Allah ya kawo adalci gana da bambara zai otunya mai amma an koyi endeti o gana da mai kanu yayi ne ni mare ni ne dace mala mai kanu wannan asujeni ne da mesu an koyi ine amma abin da yasa ni sai ra'ayi shekara biyar baya na tiya masu sa maji o ke da wuya na lura da wasu abu da ke faruwa da waɗanda za a ba makamin gwamnati da jimani ta fama na yusuf kufiya a ya diga na amma buwano education in sanu tun daga shugaban kasa mataimaki da kuri o man fene da fiji ya cire chief justice Atengua company forces, lawyers, police force, militaries, MPs, ministers, hakisar public committees, the public committee, the everybody, deaf committee, the hakisar kaba. What if the zars bar the shader? The what if the zars be the shader? How do we know who's up with the chief? Or what the kind? The former ya bebe a betiya lukure na isi o maguwa na adi ashe wonsa na abu lukure ne bete dina the chama electoral commission mere di meni ti foma wendi a osu a sa akwara bi ebe se kata ke su nika de hanu hagu edi ka ta bi adi ma o le di ensa be nkum na esu aba wani bible edi obi su a wani alquran edi quran su aba wani cross edi cross sun ko kuke tsira kisa na obe peja suna ana karantawa su ma suna fadi to te bode obe din sai da no sai obe dia ne kore amma magana da suka bare ni abu uku kaje ni juranci da dan gano ciki na ji gide mi ya buru ne wannan su a profuna o mu kanu farko bi bitiye e ben sami no fari abbas de lo ba wani da ya kar fi doka da dika no wasu imradiyar enya obiya obiya ti imradu na biyu netin by the truth ba abin da ya fi gaskiya da tuwa su da yanzu bibiya da wa ebetina alukure su alukure mu ebetina bibiya na uku healthy god Allah ti make ko ba shi ne ba so tun kunya mi sai wame da mai kare Yesu aje a littafin da aka ba su ewiya na ce Quran na na Bible na na ni na wuka ne wa ni fatinta na da sun kai da Allah ya bai me halifa je in kodi ko bi ma duniya sun ce ne help me God to be a justice person Allah taimake ni in zama mai gaskiya mai adalci Farbonu cire sai otu funya mai buwa mai na ajibotiya min ni a lukure ebura etibiya enyi in tabbatar da gaskiya da adalci kuma in yi aiki da shi a lukure ni a lukure gbogbo na tese amuwa ya dinyi kuma na yi imani a nawo ganewa da fahimta help me God ba suna nufi Allah ya taimake su su yi zuwa laci ba ne. Mini bisa da biji ne biye. In yi sai wasu yabe buwa mai na bi ko sisi a mako ana gane mai da bi in yi sa. Ba suna nufi Allah ya taimake su su yi sata su juya sakamakon abu don wannan bakami da za a ba su. A yi abin da ransu ke so ba ne. A ba su kawo ba wani mimminti a siya da sai otu kunya mai in sa. Alukurinmu na bajiya ɗan fitanu ɗan ne koko. Yanki sa alkawarinku da Allah da kuka doki Bible da Alkur'ani da cross hey mu koshe da Allah. Mu koshe ɗan otun kunya mai tewu diye. Mu fa Bible no ɗan cross da Quran da sai mu bi diya alukure. Ni na yadda ku ce za ku yi adalci. Me halifa majiya tun sai mu bi diya alukure. Shi sa kuka ce help me God. Tana da sautin funya mai kowa. Let's find by the truth. Nobody above the law. Wannan yasa hankali na ya kono shekara dawa
biyar baya ina roƙon Allah ya kawo justice biyar don in ba a samu justice ba za a rusa aikin ba da jefar ba majina su sanar yadda bi su sase ya mefa a kumbra da yabo otufu ya bi teji a lukurenu to biyan huse a lukurenu a lukurenu ɗanɗe da hudi na alkwari yi ajima wa ghana murasu da miri da ya tare ce ni ba roƙon zaman lafiya ghana tuna bi na kofa a jise kawo adalci ga ase otu funya ne emma alkwari no ɗanɗe ji ko ghana da allah ya ke yi saro shekara kofa a se otu funya ne emma a ba da kuma ba mu ke ba mu ke kusan kowa duniya akwai ranar da zai rena kanshi hankalin shi ya tashi kuma alkur'anin da muka can Allah bai yi littafi da ya kai shi ba kuma zancen shi zance ne qaulun faslun wa ma huwa bil hal to hukuma daga bakara annasi rantsi-rantsi Allah ya yi rantsuwa kaza magana ne na iko na kuwaya na kasaita na ganin jama shi yasa batun Allah wanda alkur'ani ya zama jinin cikin shi bai shakkan kowa bai farkan wani abu ina kuke daga surori ɗaya goma sha biyar da Allah ya hasala kan abin da ya ma annabi tabaku marasa rabo suka yi ɗamara su ce su ja da shi a yi tashin hankali kowane sura sai da ya fara shi da rantsuwa rantsa-rantsa alkur'ani yana da yawa amma surorin ga goma sha biyar da yake an fara shi ne da rantsuwar shi nake so mu maida hankalinmu ba mu rika darzan alkur'ani muna murzansa wai gwaninta na ɗan karen ɓanna da kira baki ba daidai ba a karanta ba tasbirar ma'ani sa'annan kuma ba a aiki da shi shi ne a watsi ba ya fara daga wasafa ki saffan ku lura da abin da ya sa Allah ya rantsuwa da zancen da ya kawo balle ka komo zuwa su wasuri zuwa wazariyati ka zo kan suwan laili ka zo kan suwan shamsu har ka gangara ka zo wada adiya ki karshen su ne wala asiri wallahi tallahi duk wanda ba shi cikin mu bai bi mu ba ya kai yayi da na sani ya rena kanshi shede ne ikon da ya iya zai tsufa bai ciwo bai mutuwa ina shi ke wani asiri inda ni insani da shi ya kare don ya yi wa da'adi ya ce zauhan farmori ya ce kalhan farmori ya ce suwa to jama'a Allah na gwana mana kansa ne wani mai amfani da zai amfana maka ka tuna in shi ya yi sama ko kasa to ka bi shi wasu ma yi wa ma bana ha wani mai iko da kake kwaɗan ka rungume shi ya biya maka bukata ka duba in shi ya yi ƙasa wala arzi wa ma tsaha wani mai iko da ka ɗauki ranka ka rata ya mishi wai shi ne ka sa ku kai wallahi kar ku tabi kar ku roɗe kanku in kun komo cikin hankalinku ku kakkaɓe duniya ku kakkaɓe kowa duniya ta sanar da ku lungun ɗakin ku juya ta yadda kuka ga dama abinda shehe ke nufin mu da shi kenan rufa iyakan abin da zan gwada muku